wannan rayuwa me za a yi da wannan rayuwa gaba ɗaya ba kuɗi. Kai yanzu fa idan ba ka da kuɗi fa da kai da ɗan banza duk ɗaya kuɗi. Wallahi tallahi kai Allah ya gyara. Kai rayuwar nan ina mugun san dambu, sai dai matsalar shaƙe ni yake. Dabija ainihin jin ga muku a rayuwa in samu garin kwaki da siga. Alƙura kai ba ƙaramin ɗibansa nake ba. Amma kai mugun banza ne fa, a radu shashasha ne. Ka yanzu ana magana abun kirki kai ka dinga washen wani kwarin kwaki kai ka ji mutum. Dan Fulani kai me ruwanka? Ka bar shi kowa ra'ayinsa yake faɗa. To ka she garin kwaki? Ka bar shi ra'ayinsa ya faɗa. Ka bar shi kawai. Ka nemi abun shi ka shi sai ka she garin kwaki. Kullum ka she garin kwaki. Shi kenan ka nemi abun shi mai kyau sai ka she garin kwaki. Haba. Kai dan Fulani ina ruwanka? Ka bar shi kowa ra'ayinsa yake faɗa. Wai kai tsaya ma yanzu in tambaye ka. Wai kai da aljanna da garken shanu wanne ka fi so? Kashe aljanna da garken shanu. Kai a radu wannan tambaya ta mini tsauri. Kai ka shake wata. Wannan tambaya ta yi tsauri. A radu. Ai to yanzu ni ne shashasha ko kai ne shashasha? Wando yanzu ni za ka ce wa shashasha? Na faɗa ma. Ni ne shashasha? Na faɗa ma.